ke matar aure da ke nake matar aure, mijinki ya aure ki ne dan a matsayin dan yana son ki aure ta, kuma ke ma kika amince dan kina son sa kika aure shi, ai ko ya gama miki komai. Idan kika fito duniya kika fito waje kina kallo, za ki ga mata dubanne da suka fiki suka fiki komai, suka fiki asali, amma ya ji ya gane jiki yake so, da haka zaki saka mishi da shiga group din WhatsApp, da shiga maza suna daukan lambobin ku suna kiran ku a waya, kuna ba su dama kan cewa ba ku da aure. Wallahi tallahi idan mara aure, idan mutum ya kira ki kina da auren ki, da farko amsan da zaki fara bashi shiga mai magana, wallahi tallahi ki putin din shi into his place, wallahi ba zai kuma kiran ki a waya ba. Wallahi fuska kuke ba wa maza, shi yasa suke ci gaba da kiran ku. Mafi akasari ma ba ku gana musu cewa ku matan aure ne, to billahi lazi ku kuka da kanku, wallahi ku kuka da kanku, ku ji tsoron ranar gamuwar ku da ubangiji. Kuma ba inda Allah bai iya muku ba, wallahi ba sai kun mutu Allah zai kama ku ba, Allah zai iya kama ku a duniya, wallahi gara ku. Babu wani abu da namijin waje zai yi, billahi lazi kina da auren ki, daga ranar da ikane cewa ke mata aure ce, kina tunanin wai shi zai aure ki kai ki gidansa, ke ma ki fito ya aure ki ci gaba da neman mijin wata a haka, ko wani ya rika ci gaba da neman ki, kina tunanin zai aure ki? Sannan kina tunanin mijinki ba zai gani ba rana ɗaya mijinki ce miki ki tafi ba zai iya da ke ba? Ni ku kuna jawo wasu matan auren da suke da gaskiya, kuna gwada musu cewa wannan social media din da ake yi bai da wani amfani a gurin mata aure, bai da wani kyau, saboda akwai wasu wanda har ga Allah cinikin kayan su suke yi, harkar su suke tsakanin su da Allah da Nabi, amma wannan abin da kuke kuna jawo wasu matan auren, billahi lazi tsunuwa tana hawa kansu, kuma mazajen su suna zargin su, wannan ba daidai bane ba. Billahi lazi in za ku daina ku daina, wallahi tallahi kafin ku shiga cikin fushin ubangiji, wallahi tallahi ka ku daina, wallahi ku daina, wallahi Allah kenan, wannan musibar da ta mana yawa, wallahi tallahi ku daina, wallahi ku daina. To ya kamata idan za a adin mace a group, in ka santa ka kira mace nan ka tambaye ta cewa za ka adin ta a group, kuma group din nan mata da maza ne, za ta iya ko ba za ta iya ba, one kenan. To kuma wannan tambayar ta marasa aure ce, kwata-kwata mai aure ko ta ce maka bai kamata ka yi ɗinta a group ɗin da maza ba, mazan wasu. For me gaskiya ina ga it's not good and it's not proper. Ba ma taimaka ma kanmu, gaskiya. Yanzu maganganu abubuwa sun yawa, kuna zuwa kuna adin matan aure a cikin group, kuna haɗa su da maza suna ɗaukan lambobin su, suna kiransu a waya, suna ce musu suna son su, matan auren tun suna zamewa suna a'a. Har wasu wanda shedan ya riga ya daura musu gwaggwaransa sun riga sun amince. To yanzu ina amfanin wannan? Me yasa wannan musibar ba za ta yi yawa ba? Me yasa musibar nan ba za ta yi yawa ba? Tsakani da Allah da Annabi ya kamata mu san girman kanmu, mu san darajar kanmu. A matsayin ki na mata aure, kina kira na kina cewa a rabu da mijinki. Abin ya girma. To bari ki jin gaya maki, Allah ma da kansa ya ce fanki huma dabalakum minan nisa'i masna wasilasa waruba. To dan me yasa zaki ce ke kaɗai zai aura? Ina jan kunnen ki tun muna mu biyu, kar ki bari in kira suna, kar ki bari in